sada zumunta 24 hours. Maza da mata na yi kiran ku sada zumunta 24 hours. Zumunci ya wuce wasa, 24 hours. ya zan abin ayi gasa, 24 hours. aje shi har a rigasa, 24 hours. mu daina yin sa'insa. 24 hours. Waɗansu a waya suke ta zumunta, wasu su bar gari da sada zumunta. Mu dai muna fahar da ita zumunta, waɗansu ƙoƙarin su yanki zumunta, mu sada zumunta 24 hours. Target ne 24 hours. na ce kwa M target ne 24 hours. garin Gusau nake zaune 24 hours. ina hayi na bugaje 24 hours. na so ku zan shaida ne 24 hours. na ɗaura azama da sada zumunta don gashi na taho ina kaɗa jita na yo sabon salo da waƙi zumunta kusa da zumunta 24 hours. Kusa nazar da tunani 24 hours. mazan mu yi mana nuni 24 hours. yale duk majanuni 24 hours. yi shi ya wuce raini 24 hours. zumunci yan uwa mu dinga kulawa silarsa rayuwa ga alkintawa koda a asibiti ne mu rinka biyawa marasa lafiya mu zan gaidawa mu zan gaida su 24 hours. na so mu yi shi a tare 24 hours. zumunci ya wuce bare 24 hours. na saka ni tsimaye 24 hours. daɗinsa sanya hawaye 24 hours. ‘Ya'yan Najeriya kusa da zumunta musamman ‘yan are wa mu yi ta zumunta kalubale nake akan ta zumunta in mun rike ta za mu zan abin a misalta musa da zumunta 24 hours. Sako na zo zan isarwa 24 hours. so ku ba shi kulawa 24 hours. so ku rinka tunawa 24 hours. aikinku ya zama nawa 24 hours. ilma yana gurin mai sada zumunta ko da a zantukan mu muyi mai nagarta ba dinga haƙuri da duk mahusata mu zan matsintsiya a sada zumunta